wallahi na sama. To kuma dai a fara action. Allah na. Kai ga su malam tela nan guririn. Wayo. An sha wahala. Ga su malam tela nan an cuya ba. An zo fim an cuya. To kuɗa. Malam tela me za ka ce game da wannan fim din? A ni dai abin da zan ce shi ne na ajiye kuɗi da a gidan tura ya alta kuma da kuɗi na a ƙara haka yadda shooting din. Wannan sakare ne. Ba a kari Allah zan faɗi. Kana ji? Mu yanzu za mu yi magana akan masu yi mana kuli-kuli. Ku rika yi mana kuli-kuli da mai. Kun ji? Kun ji dai abinda sauran 'yan wasa suka ce. Abinda muke bukata yanzu kuma shine. Kai malam kai ne zaka ce a matsayina na director. Shi kuma wannan producer. Kai producer me zaka ce game da wannan shiri da zamu fara haskawa? Sai dai in ce mu je mu ƙara karatu. To ai komai da kake gani daman sai an yi karatu. Shi kan wannan gurin da muka zo muka tsara wannan dan karamin comedy din sai da muka yi karatu. Abin da zan ce shine muna so mu bi abin nan gradually a rinka rubutawa. Hashot. Yanzu mu wannan abun namu da muka yi. Wannan 'yan kaniyo da suka gani kamar su mai gida Alinu, mai gida Adam ya zama. Amma da Allah kuna ji 'yan wasa da Allah 'yan kallo salamu alaikum a matsayina na director ina so a ce in kuka kalli bidiyon mu ku dan rinka mana dan like din nan dan comment din nan da dan subscribe din nan da Allah ko ba haka bane ba mu kuma wannan abin da kuke yi shine zai kara ba mu kwarin gwiwar dora muku wasu sababbin bidiyoyi muna fatan kun gane ko ba haka bane ba yanzu to kai me zaka ƙara cewa yanzu malam Taylor? Ni ba abin da zan ƙara. A haba producer idea ta ƙare? Na kawo idea mu hau saman wancan dutsen. Mr. Director. To jama'a kun ga wancan dutsen da yake wancan dutsen da kuke hangowa. Amma da tuntuni mun yi. Ku kalle shi fa kai wannan dutsen da girma yake kai. Ku taya na gani wannan menene akai? Sai ka ce biri. Ba biri bane ba. To mu da a yanzu a matsayin mu na da wannan haskoka kai wannan producer me zaka ce taho mana Wayo Allah na. yanzu me zaka ce kai producer Allah ba mu karfin gwiwa aiwata wannan abu. dan dai kai dariya kai kama producer Kai kuma ga ɓata hidi. wallahi ga bata hidi kai kuma ba me a to ai kuma mu dan mi ne haida mu Kaga zai wuce gaba daya. Yo ba umuro ake dinna ba. me